saka farin ciki cewa a tsare ake tafiya da kaji ka san garin ma'aiki ne alisu komai a tsare yake. Mata an ware musu nahiyarsu gaba daya, su kadai ne ba mai shiga ko aikace da duk mata ne suke musu. An ware musu lokatai a kowace rana na lokacin rana da lokacin dare da ake buɗa musu je su gaida annabi alaihi salam. Akwai lokatai, sannan ko suka musu tsari ma har zuwa wato ƙara a ware mutanen Afirka, mutanen Asia, mutanen ina ne ana musu haka, kuma sukan sa mata su kula da su wajen shigar da su, domin su anan da yake harkar mata ce har da magoda, kuma goda gadanta ake tun daga zamanin annabi alaihi ba wadda ta isa ta yi nau'in goda da ba ta gidansu ba, sai a kai ta kara hukuma ta hukunta ta. Kana ji zaka dinga yana rausa goda, to tun zamanin farko suka gaji wannan. Kowace koya yadda take da jikarta, sai a shiga masu guda suna nan da masu shigarwa, kuma duk an koya musu harasa. Zaka da balarabiya ce tana hausa ta kiran mata ta shigar da su, saboda ka ba ka da matsala. an kaje kurin nahiyar zaje su za su tambaya, za a ga musu lokaci kaza ake budewa mata, lokaci kaza ake bude musu da safe, lokaci kaza da daddare. Sannan su ba sa fuskantar annabar su ta fuska, su ta baya ta daidai gidan na faɗi maralama, ta nan suke gaishe shi alaihi salam, ta nan suke gaishe shi, amma ba matsala. Saboda me? Saboda annabi sama yadda yake gani ta gaba ka yi gani ta baya, kuma sannan ganinsa ta bayan bayan da mutane suke zato ba. Na mafi yawan mutane ɗauka suke kamar yadda idanka haka yake kallon nan, haka shi ma yake kallon bayan. Shi ganinsa alisu ba irin na sauran mutane ba ne. Idan yana so ya ga fuskarsa sai ya gani ba tare da mudubi ba alaihissalam. In yana so ya ga gadon bayansa ko kafaɗarsa yana iya gani. Laisawa wai wani abu da yake ba yake ko me yake so, saboda na musamman Allah yi. Shine ajmalu insanin fil kauni. Kauni kaf abinda Allah ya halitta shine ajmalu, ko a aljanna ba mai kyansa. Assalam. To naka dan sun je ta bashi ba illa. Saboda nan ake zuwa to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.